Jama'a barkanmu da zuwa wannan channel ɗin tawa. Sunana Maryam Bichi wadda aka fi sani da Hausa Social Media Coach, inda nake horar da mutane da 'yan kasuwa da masu sana'o'i akan yadda za su gudanar da sana'o'insu akan kafafen sada zumunta da kuma kafafen intanet, wato kafar yanar gizo-gizo. Ku tabbata kun yi liking wannan video din, kun yi subscribing, kuma kun danna ƙararrawa. A yau ina tafi da waɗansu ayyuka da mutum zai iya yi akan kafar sada zumunta, ko kuma idan yana da ilimi na kafar sada zumunta, wato yana da ilimin sanin social media market, wato yana da skills da knowledge na yadda ake amfani da social media. Ayyuka na samo mana guda 10 wanda za ka iya samu a ɗauke ka aiki da su har a ringa biyan ka da su, kuma ka samu wani abu sosai akan kafar sada zumunta. Ku biyo ni, ga suna zan jero muku su ɗaya bayan ɗaya. Na ɗaya, za ka iya samun aiki a kowane irin kamfani ko wata irin ma'aikata ko masana'anta ko wata ƙungiya mai zaman kanta da za su iya ringa biyan ka, wato saboda ka ringa musu handling, kana musu kula da harkokinsu na social media. Na ɗaya gashi nan, za ka iya zama marketing manager, wato a hausance manajan tallace-tallace. Za ka iya zama manajan tallace-tallace, wato marketing manager na wani kamfani ko na wata ma'aikata mai zaman kanta ko ta gwamnati ko ma dai yayin, saboda ba za su rasa shafi akan yanar gizo da za su ringa samu wani ya musu running ba, kuma ka samu wani aiki a biya ka. Na biyu, za ka iya samun customer service representative, wato wakilin service na abokan hulɗa ko abokan ciniki. Handles or account manager, wanda da Hausa za mu iya fassara shi da manajan shafin sada zumunta. Wani aiki za iya ɗaukar ka ringa wasu handling account ɗinsu, wato ka ringa musu handling shafinsu na sada zumunta. Wayannan mutane za su iya zama ko celebrities ne, ma'ana mawaka ne ko 'yan wasan Hausa da ba su da lokacin kansu, sai su hiring ɗinka ka ringa musu handling page ɗinsu, ko kuma dai wani dai mai business da ba shi da lokacin da zai ringa hawa kan wannan shafukan, to zai ringa biyan ka ringa masa handling. Na biyar, akwai public relations specialist, wato kwararre akan harkokin hulɗa da jama'a, kwararre akan wanda zai ringa hulɗa da jama'a. Shi ma tun da yanzu kafar sada zumunta ta zama kafar da ake hulɗa da jama'a. Na shida, aiki da zaka iya samu a kan kafar sada zumunta a biya ka shine graphics designer, wato mai kera ko mai zanen graphics yanzu ana iya yin sa a waya, ba sai an ɗauki kwamfuta ba, ko kuma idan mutum har dai yana amfani da kafafen sada zumunta, to za a iya ɗaukar shi ringa yawa mutane zanen graphics da za su ringa turawa akan kafafansu. Na bakwai, akwai social media strategist, wato strategist ko mai fitar tsare-tsare akan social media. Ok, dole tun da za a ringa running social media accounts nan, ya kamata dole akwai tsare-tsare da kuma strategy da za a ringa kullu da su. Idan kana da masaniya sosai akan wannan kafar sada zumunta, wato social media, za a iya ɗaukar ka a biya ka domin ka ringa fitar da wayannan strategies. Na takwas, akwai marketing consultant, kwararre mai ba da shawara akan kasuwanci da talla. Idan kana da ilimin social media marketing sosai, za a iya ɗaukaka akan ka zama consultant, kwararre mai ba da shawara. Kamar dai mu yanzu mutane na iya zuwa gurin mu consultancy akan yadda za su tafiyar da ayyukansu na kan social media. Abu na kusa da na ƙarshe, akwai community manager on social media, manajan al'umma akan kafar sada zumunta. Sannan na 10, akwai marketing communication director, wato director na sadarwa akan kasuwanci da tallace-tallace. Social media din nan, kamar da muka sani, akwai mutane bila adadin da suke hawa kai ko da yaushe. So don haka mutane da 'yan kasuwa da ma'aikatu sun fara komawa kan kafafen sada zumunta. Yanzu kamar misali NCDC din nan, yanzu ta inda suke isar mana da saƙon wannan bullowar wannan cuta da mutane nawa ne suka kamu wannan cutar COVID-19 din,
ai ta shafin su ne na sada zumunta na Twitter. To ba iya su kaɗai ma, yawancin organizations da ma'aikata da masu sana'a da 'yan kasuwa da su kansu mawaka ko 'yan fim ko kuma dai wasu masu wani mukami suna amfani da wannan kafar domin isar da sakonsu. Za ka iya samun aiki da mutane za su ɗauke ka kuma su ringa biyan ka. Kaga kenan ka samu aiki ta hanyar social media. Kar ku manta da liking da subscribing wannan channel ɗin tawa domin samun tips da kuma dabaru akan yadda za ku ringa aiwatar da kasuwancinku da kuma mu'amalarku da kuma yadda za ku samu wani abu akan kafafen sada zumunta. Na gode, Maryam Bichi.